رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. نعم، wannan shine alhadisu samin. Wannan ma ɗaya ne daga cikin shi ma da ɗazuna gaya muku ban fathul qawiyyul matin fi sharhi al-arba'in wa tatimmatul 50 na Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad. Shi ma sharhi ne na 40 hadis. Hadisi na 8 an ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: manzo Allah ya ce umirtu an uqatila an-nas, an umarce ni in yaki mutane hatta ya shahadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida babu abin bautawa da cancanta da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, kuma sun shaida annabi muhammad manzan Allah ne, wa yuqimu sala, kuma su tsaida sallah, wa yu'tu zaka, kuma su bada zakka, fa idza fa'alu zalik, idan suka aikata haka asamu minni dima'ahum, sun kiyaye jininsu daga gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, illa bi haqqil islam, sai da haƙƙin musulunci, wa hisabuhum alallahi ta'ala, hisabunsu yana ga Allah maɗaukakin sarki. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Ina Abdullahi dan Umar, shi ma ɗaya ne daga cikin manya-manyan jigajigan hadisai. Manzo Allah yana cewa umirtu an uqatila nas, an umarce ni in yaƙi mutane. Anan manzo Allah ya ce umirtu, malamai na cewa in manzo Allah ce an umarce ni to al'amiru huwa Allah subhanahu wa ta'ala, amma in sahabi ce an umarce ni, al'asli shine a dauka manzo Allah ya umarce shi, amma za a iya samun umarnin daga wani wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma in manzo Allah ce umirtu to anan ana nufin Allah madaukakin sarki ya umarce shi, ma'ana Allah ya umarce shi, ya umarce ni an uqatilan nas, in yaki mutane. Anan wajen fassara akwai wanda suke cewa umirtu an uqatila nas, an umarce ni in kashe mutane. Wannan kuskure ne. Alqital daban, alqatl daban. Za a iya yin qital ba tare da an kisa ba, ai yaki amma ba kashe kowa ba, a dai jiwa mutane rauni, ila bata dukiya ko wani abu. Da haka shi qital ba lalle ya zama an yi kisa ba, kuma zai iya zama an yi kisa din. Da haka umirtu an uqatil, in yaka aka ce ba in karkashe ba. Naji wanda ya fassara da an umarce ni in karkashe mutane. Wannan shugaban yan boko haram din nan Muhammad Yusuf haka ya fassara umirtu an uqatilan nas, to an umarce ni in karkashe mutane, wannan kuskure ne. An umarce ni in yaki mutane, zai iya yaka su ba tare da ya kashe su ba, ko ya zama sun gudu ko sun bar ko an ji wasu ciwo kuma an wannan din su. Me manufar annas anan ana nufin mushrikai. Umirtu an uqatilan nas ba ana nufin dukkan mutane ba wanda ba su yi imani ba, abinda zai nuna ma da aka ce hatta ya shahadu. Akwai wanda naga yana inkarin wannan hadisi, yana cewa hadisi ne da ba duk da dama da kai yake maganar, to amma dalilin cewa ya za a ce manzo Allah an ce ya kashe mutane bayan Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga wannan kuskure ne. Annas anan tana nufin wanda ba musulmai ba, ana yi talaqin labazin nas ana nufin wasu bangare, wani sai ma mutum ɗaya ko biyu ana yi talaqin nas. Yadda alqur'ani ya ga mana allazina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lakum, kaga annas mutum ɗaya ne ko biyu suka gaya sahabbai innan nas, wa ba suna nufin duka duniya ba, iya waɗancan wanda suke nufi. Da haka umirtu an uqatilan nas ana nufin an umarce ni in yaƙi mutane wanda ba musulmai ba. Amma anan banda ahlul kitabi idan suka ba da jizya, su ba za a yaƙe su ba. Ana yaƙar wanda yayi da zai ba da jizya, ko da yana bai shaida Allah ne abin bauta, ba za a yaƙe shi ba. Hatta ya shahadu, hatta din nan lil ghaya ce, ai ila an ya shahadu, har su shaida Allah ilaha illallah, babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, wa yuqimu sala, su tsaye da sallah, wa yu'tu zaka, su ba da zakka. Idan suka yi wannan asamu minni, fa idza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum, in suka yi haka sun kiyaye jinin su da gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu. Ma'ana ba zan taba abin da ya shafi dukiyarsu ba ko jininsu, shikenan sun kubuta, illa bi haƙƙin islam, sai da haƙƙin musulunci. Haƙƙin musulunci shine abin da zamu karanta a gaba. La yahillu damu imri'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah, a wata riwaya la yahillu damu imri'in muslimin illa bi ihda salasin
as-sayyibu zani wan nafsu bin nafs wal tariku li dinihi al mufariqu lil jama'a. To wannan shine haƙƙin Islam. Ko kuma ma'ana wanda yayi wani abin da a musulunci ya halatta a yage shi. Suna cewa sayyidina Umar Allah ya kara masa yarda, yayin da sayyidina Abubakar ya nufin ya yaƙi wanda suka hana zakka, sai sayyidina Umar yake cewa zaka yaƙi mutane bayan manzo Allah ya ce umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu an la ilaha illallah ko hatta yaqulu la ilaha illallah wa man qala la ilaha illallah faqad asama minni malahu wa nafsuhu illa bihaqqihi wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Waɗannan mutane suna kalmar shahada, ya zaka yaƙe su? Sun ce ba za su bada zakka ba amma sun bada kalmar shahada. Sai jana Abubakar ya ce wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakka, wallahi zan yaki wanda ya raba tsakanin sallah da zakka, fa inna zakata haqqul mali, ita zakka haƙƙi ne na dukiya. Sai yake cewa da za su hana ni daidai da dabaibai da suke ba annabi sallallahu alaihi wasallam sai na yake su akan wannan. To daga bashi ma sai jana Umar Allah ya bude girjinsa ya gane. To anan malamai na cewa shi kansa wannan hadisi yana karfafa abin da sayyidina Abubakar ya faɗa, dan kaga manzo Allah ya ce asamu minni dima'ahum wa amwal illa bi haqqil islam. To zakka tana cikin haqqul islam, haka wanda ya hana ta ya halatta a yaƙe shi har a karɓi wannan zakka a wajensa. Wannan hadisi yana nuna mana wajen shiga musulunci abin da ake nema ga mutum shine kalmar shahada. yace umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sabanin abinda malaman ilmul kalam suke cewa awwal wajib alal mukallaf shine an-nazar, wasu ce shakka cewa wajibi akan mukallafi ya fara yin shakka, ya fara yin tunani, ya fara yin bincike. Amma a gurin ahlus sunna wal jama'a awwal wajib alal mukallaf shine al-iman, imani da Allah. Shi sa manzo Allah da ya aika Mu'adh dan Jabal ce falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu an la ilaha illallah. Farkon abin da zaka kira su shaidawa babu abin bauta da cancanta sai Allah. Nan ma sai aka yi maganar abin da zai sa kyalin su kalmar shahada, su yi sallah, su yi azumi, wanda anan idan mun duba kalmar shahada da aka ce su yi sallah, su yi azumi, ya nuna in ba su yi waɗannan abubuwa ba to su yi sallah, su yi zakka kai, in ba su yi waɗannan abubuwa ba to maganar yaƙi tana nan. Daidai da faɗin Allah fa in tabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa khallu sabilahu. Nan ma Allah ya jera abubuwan guda uku. Wani gurin Allah ce fa ikhwanukum fid dini. Da haka wanda ya nuna cewa waɗannan abubuwa guda uku idan aka same su ba wai ana nufin dan sauran da muka karanta hajji da azumi ba sa ciki, a'a, saboda zai wahala mutum kuma ya imani da waɗannan kuma ya ƙiba da waɗancan, su ma duk suna ciki, amma dai an faɗi waɗannan dan su ne manya-manyan jiko akan abin da suke. Wasu malamai su ce me yasa ma ana hadisin ba ambaci azumi ba, me yasa ba ambaci aikin hajji ba? Wasu suka ce kila kafin a farlanta ne, wasu suka ce a'a an farlanta amma dai ba ambace su ba dan ba wai dan ba sa ciki ba. Da haka zai zama wasu ruwayi za su dora a kai, tunda kamar yadda muka yi bayani a baya, da mutum zai inkarin azumi, wajabcin azumi, ya bar musulunci, ko inkarin wajabcin aikin hajji ya bar musulunci. Da haka da yace illa bi haqqil islam, haƙƙin musulunci shine wancan abuwa da muka bayyana. Sai manzo Allah ya ce wa hisabuhum ala Allah ta'ala, hisabun su yana wajen Allah madaukakin sarki. Ma'ana duk wanda ya bayyana musulunci ya zo da kalmar shahada guda biyu, to jinin shi da dukiyarsa sun tsaro. In gaskiya yake zahiri da baɗini, wannan Allah ya sani sai ya amfane shi. In kuma a baɗini ƙarya yake, to wannan kuma duk yana ga Allah, amma mu dai za mu karɓa abin da ya faɗa ne mu kyale shi. Daga cikin abin da hadisin zai koya mana shine umarni da yin yaƙi har zuwa a samu musulunci. Ma'ana manufar jihadi a musulunci shine tsaye da addinin Allah, ba zubar da jinin ba, manufar shine tsaye da addinin Allah. Abu na biyu, hadisin yana nuna mana ana itlaqin alfi'l ala alqawl. Shi umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu, can sai ce fa iza fa'alu zalika, shine idan suka yi waccan magana din suka bada. Sannan wani ya nuna mana, hadisi yana gwada mana za a yi hisabi ranar tashin alkiyama, tun ya ce wa hisabuhum ala Allah. Sannan hadisi ya nuna mana wanda ya hana zakka za a iya kashi domin tana cikin haqqul islam. Sannan hadisin yana gwada mana wanda ya bayyana musulunci za mu karɓa mu kyale shi, lamarin shi kuma yana ga Allah, sai in yayi abin da ya warware addinin. Sannan wannan hadisi har wayo yana nuna mana girman sallah
da zakka. Ita sallah haƙƙi ne na jiki, zakka kuma haƙƙi ne na dukiya. Da haka hadisin ya nuna mana girman waɗannan ibadu guda biyu manya-manya wanda aka ambata a nan. Hadisi na gaba.